Wani kai ma yawo, ko da hannu na kare ka kare. Yau zan hallaka ka, ba ka da mafita, ba riga na kama ka. Yawa, yanzu zan gama da kai, ka je ka kare. wannan azzalumin sarki saurara ina mai miƙa gaisuwa ta a gare ku ya ku mutanen wannan gari na Gobara kowane daga cikin ya san mutum tasowa da jarumta da sadaukarwa kowane daga cikinku ya shaida tun ina ɗan ƙarami aka ɗauke ni aka kai ni gurin zajo masanin tsatsuba saboda ya shirya ni da shiri na tsafi kun riga kun sani cewa a daidai lokacin da ake buƙatar jaruman da za su ceto wannan ƙasar bayan mutuwar sarkin tsafi a bungulu ina ɗaya daga cikin mutum ukun da suka fita don su sadaukar da ransu wajen ceto wannan al'umma daga rudani saboda Allah tabaraka wa ta'ala mai hikima ne mai rahama ne yana buƙatar mu da yana son mu da rahama yana son mu da haske sai wani abun mamaki ya faru wanda bai taɓa faruwa a tarihin wannan garin daidai lokacin da muka shiga jeji bayan mun tarar da dodo ku duba jarumta irin ta su yilmi da tarom wanda yana ɗaya daga cikin abin da muke takama da shi dodo ya kashe su daga cikinsu babu wanda ya saura duk da cewa babu wani jarumi da ya kai su cikin wannan garin duk da ƙarfin tsafi wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke takama da su duk da ƙarfin tsafi irin na matsatsabi zajo to gogaji ya halaka shi lokacin da dodo ya sa ya ritsa ni saboda Allah tabaraka ta'ala mai hikima yana kuma san mu da rahama sai Allah ya kinsa mu tunani dangane da malamin da muka kama aka kashe ɗansa da addininsu na tuna da cewa akwai ubangiji ƙwaya ɗaya wanda shine mamallakin komai kuma shine wanda ya halitta dukkanin wani ƙarfi ambatan suna wannan ubangiji shi ya kwace ni daga hannun dodogo gaji wannan shine abin da ni na shaida ni ya kini da idona Allah tabaraka wa ta'ala ya kona shi kurmus wannan sarkin azzalimi ya yi ƙoƙarin halaka na idon ubangiji na yana kwatata wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ku yi tunani a kai cewa babu wani wanda ya isa babu wani ƙarfi idan ba ga ubangijin musulunci ba daga cikin matakan da wannan azalumin sarkin ya ɗauka wajen faɗa da gaskiya ya haɗa ni da baradansa waɗanda yake ji da su waɗanda suka fi kowa rashin tausayi da niyyar su je su jefa na a cikin ruwa ubangiji ruwa da iska ya kwace ni daga makircinsu sanin ku ne cewa ya ƙara haɗa ni da mugayen fadawansa waɗanda ba su da tausayi saboda su kai ni dutsen gagare su jeho ni ubangijin dutsen gagare
sai ya gagari gagararru akan dutsen gagari ya ragargaza su. Wannan ya ishe mu tunani cewa babu wani ƙarfi, babu wani iko da ya isa ya faɗa da ƙarfin iko na Ubangijin gaskiya. Wannan ya nuna mana cewa duk wata al'umma, kuma ko da ne take takama, ta yi asara matukar ta rasa Ubangijin musulunci. Kai wannan azalumin sarki, tun da kai burinka shi ne ka ga bayan gaskiya, to ina so in gaya maka cewa gaskiya fa ba ta da ƙarshe, kuma na rantse da Ubangiji na ƙarshen ƙarya ya zo. Dama ramin ƙarya ƙwararre ne, kowannen ku zai shaida haka. Kai wannan azalumin sarki, tun da burinka shi ne ka ga bayan gaskiya, to ka sani cewa ba za ka taɓa iya kashe ni ba har sai ka aikata abin da zan gaya maka. Ka sani cewa rai da mutuwa ba a hannunka suke ba, suna hannun gundumanki. Ka kasa kashe ni, ka ɗauka cewa ƙarfina ne, don haka ka kama raunana abokanai na guda biyu da ƙanwata Jibiya, za ka halaka su. To bari in gaya maka abin da za ka kashe, abin da za ka faɗa ka iya kashe, ka kyale waɗannan bayan Allah su bauta ma Allah. Ya ku mutane ku shaida, ba na saurara ma kowane azali. Ubangiji na ya shaida, mala'ikunsa sun shaida. Ka ɗauki ɗaya daga cikin kibiyoyi na, ka ambaci sunan Ubangiji na, ka aikata abin da kake so ka aikata a kaina. Ubangiji na zai amsa maka muradinka, shine Ubangijin rai da mutuwa. Kan haka ne zan yi duk abin da zan yi don ka bayanka, saboda ka hallaka min jama'a, ka lalata min mulki na. Don haka yau ka gama yawo. Da sunan uban abin da wannan yaro ba ni da shi. Ya Ubangiji ka karɓi shahadar. Na gama da kai yaro. Mun fara da daura gidan wannan yaro. Kai, wani hauka ne? Ku zafi, kundumin kire, zan rahance ku. Da wani kai yaro da yaro ba yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah da ya ba mu wannan buɗi zuwa ga wannan gari da Gogoro. Allah ta'ala muna godiya da shi. Bayan haka kamar da Allah yake faɗa a cikin littafin Qur'ani sarki, a inda yake magana da azzaliman da suke ɗagawa suka kawo da kai daga dokokin Allah, suka zama an kira su ba da gaskiya sun yi. Allah yana cewa kam faraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim
كذلك وأولتنا قوم آخرين صدق الله العلي العظيم. in ka duba da masu mulki suke sun tattara gonaki da dukiyoyi suna alfahari da shi wanda ya hana su su ba Allah ta'ala, amma sai Allah ya gadar da shi ga waɗansu ba su. to alhamdulillah mun gode Allah don mun buɗi da yamma. su kuma waɗannan bayan Allah da suke gaban mu za mu muku nufi irin na manzon musulunci Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance mai tausayi mai kuma sauƙaƙawa don bayan Allah. saboda haka za mu sauƙaƙa muku, kuna da dama bisa zaɓin ku ba tare da mun takura ku ba, ku shiga addinin mu, kuma kuna da dama ku zauna cikin kafircin ku amma da sharadi. sannan kuma za ku na ba da jizya, wato kowane lokaci ko shekara a dukiyar ku za ku dinga ba da wani sashi daga cikin dukiyar ku zuwa ga addinin ku. amma kuna da zaɓi ko musulunci ko ku zauna cikin kafircin. in ba ku wannan zaɓi kuma muna sauraron mu da gaskiya. shugaba da mai zaton wannan addini naku zai mana fahimtar irin haka, amma tun da haka ne mun zaɓi mu musulunta. yanzu sai ku faɗa kalmar da take zama da mutum musulmi bayan abin da na faɗa sai ku nuna mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. mun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. mun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. mun zama ɗan musulmi cikakku zuni da sauka ban da hukunci. yanzu sai ku zaɓi shugaba a cikin wani zai ne muku shugaba. shugaba sai muke so ka zama shugaba. ni ba zan zama muku shugaba sai da a cikin ku kuke da ba. mun zaɓi Bashir ya zama sarki, kuma Lukman ya zama wazirin. alhamdulillah dama da Bashir da Lukman a cikin ku suke, saboda haka mun yi farin ciki da wannan alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك جل الإمام أيك هذا الواجد لا إله إلا الله الله منفد وإنم كلمة البدا مجر يا بابا أوجد كلمة جعل لا إله إلا الله الله أجل زوجة البلاد جاهلية صلاتي مرت إياك أقوى رسول على إنك صوتك باردني أسبيل الله لك جلت أكري وهلا بس تخسك تنزابا تودرك المرنان جعل لا إله إلا الله إذا بك زوجك الكلاب جاهلية
kalmar da kai ta Allah Allah gudumar tarwata da kanin wani jadi Allah da sa'in da ta mota su kuma ba ta su dole ba Allah tutar kalmar nan ta Allah la ilaha illallah ita muke so da filfila ba ta jahiliya ba Kwale-kwale kalmar na kuyi da ma'anar kawai ne Allah na ba abin kowa inda makhluki ne Allah mani kawila ga wanda ba shi da uwa da kuma jalla azza tutar kalmar nan ta Allah la ilaha illallah ita muke so da filfila ba da jahiliya ba Gwan da malakin saura ya suma ilaha ne masu cancanta a yi masa tsane ma da ya ambata kalmar nan ba su gani ba Allah tutar kalmar nan ta Allah la ilaha illallah ita muke so da filfila ba da jahiliya ba صل على محمد وآل محمد وأجل فرقه وأخلص أداءه صلاة على محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد jahiliya ba Aka da ganin manzannin manya ba su muka ba da kunci har da kita ba da duniya yi ba nan kalmar ce da za mu fi ba kula ne ba Allah tutar kalmar da Allah la ilaha illallah ita muke so da filfila ba da jahiliya ba Ali Fir'aunin Musa ya san shi ba ne kuma ya gane annabi Musa manzon Allah ne Allah ya ba shi ya da ya ce bai biyayya ba sai Allah tutar kalmar nan ta Allah la ilaha illallah ita muke so da filfila ba da jahiliya ba Daɗin al'amarin zalimci ba ta ya dore ba Fir'auna ga Musa bai masa illa ba zalimu ma ya kwatanta bai ga da kyawu ba tutar kalmar nan